Assalamu alaikum maza da mata, yan uwana, yayyena, abokaina, kannena, ɗalibai masu karatun diploma, NCE and degree ta wani fannin. Har yanzu channel ɗinmu yana under construction ne domin muna neman haɗin kai daga gurin wasu daga cikin malamai da za su taimaka wurin kawo muku shirye-shiryen yadda ya kamata kuma a bisa tsari. Kamar yadda muka maka alkawari, za mu ke kawo muku shiri ne da ya danganci yanayin al'amura da suka shafi ɗalibai NCE da diploma, kamar bayani abu da ya shafi assignment da wasu irin kalmomi da suke fitowa a cikin tambayoyi, musamman irin malaman education, tambayoyin da yake zama mai rikitarwa, wanda insha Allah wannan tasha ta ɗauki alƙawari yi muku bayani daki-daki game da irin waɗannan tambayoyi da sun taso. Sannan daga gare ku kuma muna da buƙatar idan kun samu wani abu da ya zama very complicated, an samu saɓanin fahimta da yawa, ku iya sa mana shi a comment section domin mu yi muku bidiyo, mu yi bincike, mu gano hakikanin asali menene ya kamata ko kuma menene asalin abin da ya kamata a ɗauka a matsayin nisa ko kuma fahimta a takaice. So muna dai ƙara ba ku haƙuri da ku ci gaba da bibiyar wannan channel mai suna My NCE Program House TV, wanda insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarin ganin mun yi muku bayani kuma mun yi abubuwan da ya amfani ku domin sauki ci gaba da nuna insha Allah nan ba da wani lokaci fara kama kamar sharhin Allah, sharhin kalmomin da malamai sukan yi amfani da shi domin jirgin tunanin ɗalibai. Insha Allah wannan channel ɗin ya yi alƙawarin kawo